waɗansu mutane suna zaton an badda ni, to ku sani ban mace ba sannan kuma gani, kwankwasiya ban bari ba ba ma fara ba, dan Allah shi yayi ni shi za ya kashe ni, kuma shi ne wanda ke da ikon raya ni, ban ma tsoron mutum ya ce za ya kashe ni, in har ma ka kashe ni na rataya kanka, kawai ranar lahira a ta san na rike ka, a sani a aljanna kai kwasai